duk masarautu na gargajiyar Hausawa wannan busa algaita din yana ɗaya daga cikin abin da yake ba wa kowa sha'awa, musamman mutanen kasashen ƙetare. Turawa masu na cin kai ya kasance wala wanda yake yanzu hakan nan muna tare da shi za su ci gaba da busa wannan algaita. Mahmud, bismillah. Muna